tana buƙatar shiryar a yanzu. Ka tuna wannan hoton? Ikon. Kamar ba ni ba wallahi. Ta yiwu ma lokacin da kika ɗauka ma bana cikin hayyaci. Amma fa kai kyau. A haka? Uncle. Abba. Lokaci yayi ya kamata. Saboda ka san yau da Real Madrid zan kama ta. Ya kamata. Oho, baka daddara ba kenan. A to uncle 2-0 fa. To yau ba ma Manchester zan dauka ba, Barcelona zan dauka. Ina zuwa. Shi zan. Yanzu daga zuwansa gidan nan dai ya kwashe mutanen gidan nan. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam Bashir. Malam barka da karatu dai. Barka da zuwa. A yanzu nake tunanin ka na ce yau baka samu fitowa bane ba? Wallahi sai yanzu dai Allah ya bada iko na fito. Allah sarki. Dama akwai maganan ma da nake so mu yi da kai. Na'am. Dan yawancin gaskiya ina kallon ka kowane lokaci sai in ga kana karatu. Sai ne sha'awar ko dan Allah zaka iya taimakawa ka koya min karatun nan koyaya ne? Malam Bashir, mu dai dora daga inda ka tsaya. Ko? Tunda ni ma ba wani zarfi ne ba a cikin karatun ko? Malam, magana gaskiya shine ni karatun ne ban yi ba kwata-kwata. Ba wai a'a na dan yi ne na daina ba ko kuma ban yi zurfi ba. Kwata-kwata ban yi karatun addini ba. A'udhu billahi. Malam Bashir, dama akwai dan musulman da za a waye gari a ce yau ba zai iya buɗe alƙur'ani ya karanta ba. To ai daga yanzu sai mu fara. Malam Bashir, bismillah mu fara daga alifin ba in kaga ai ba ka shiga haka ba ka tamba in kuma da allo ne kaga sai mu koma daga su ba sun mi ara allo da nan hakuri ko to malam Allah ya saka amin sun ma gode sosai Kada mana mu ji yaya take kallon kada mana mu ji ko to duniya daman tana da idanu ne sai da hankali ya zo min sannan na gane cewa rayuwar da na yi a baya a matsayin mahaukaci ne wulakantacce wanda duk wani mai hankali ke kyamata shaye-shaye babu inda zai kai mutum sai halaka yakan kora mutuncin mutum ya cire masa ta goma shi ta yadda babu mai kaunarsa babu mai son sa kuma babu mai son zuwa kusa da shi shaye-shaye yakan hana mutum gina rayuwa mai kyau yakan hana mutum yin iyali kai ko da ma yayi iyalin sai ka same shi babu hankalin da zai ba su rayuwa mai kyau ko kuma ma ya ba su ilimin zaman duniya. Ta yaya kenan? Nazi, ka ji ba shi koyin da yake ta jero kalamai irin na malamai? Ya musulunta fa? Shege ba shi. Ka more fa, ka ji yadda yake jera kalamai, da ma a ce ni ne, Za ka iya mana Nazi, amma ba yanzu ba. Har sai ka farauto hankalin da ka bata da zaka daina shaye-shaye da hankalinka da arzikinka zai dawo gare ka za ta iya yiwuwa ga baki ɗayanku hamshakan masu arziki ne ko kuma masu mulki amma idan ka ci gaba da shaye-shaye ba za ka taɓa yin arziki ba ballantana kuma a san ka a duniya haka ne fa amma to na da ɗan uzuri ɗaya yanzu ya za a yi kenan abin da za a yi shine akwai wani wuri da ake kira rehabilitation center wurin da na je kenan ake bani magunguna kuma ake bani shawarwari idan duk da ni a yanzu an yaye ni a wurin amma ku na tabbatar da cewa za su marabce ku kuma za su ba ku dukkanin taimako da gudunmawa shi kenan amma to da da dan mun rai a taimaka dai dan jarabta na ƙarshe ka mata wuta na ƙarshe anya kuwa saboda abin shine ba wuri bane da zaka je a take a hana ka shan abin da kake sha amma dai abin da aka fi bukata shine
ka saka a ranka cewa kana so ka daina da kanka. Ka iya wannan girbi? Ka iya? Na iya sosai ma kuwa. Tsaya mu fara sai mu baka. An kama. Bashari? Kai mamaki ba. A Bashari? A Alhaji. Kai sai kai ta daka yaron nan. Zai gaji yadda kai ba. Bai da abin da ya wuce wannan game din gaya maka sai shi. Kullum kan aiki kenan Alhaji. Barka da fitowa. Na wannan je ka gaya wa Nabila. Ban hana ki dai min ki dai yin min fakin kina tsare mu hanya ba. Dauko mu kullum motar dalla ki zo ki janye mu. Zan fita. Zai gaji yadda kai in dai wannan yaron ne. Ban san me yasa ba. Duk masu zuwa wurina babu wanda ya kwanta mu. Ko da na fara son mutum idan tafiya ta yi nisa, sai na ji ya fita a raina. Gashi Abba ba shi da wani buri da ya wuce ya gana ya aure. Tun yana min dole har ya haƙura, saboda baya so ya tilasta mu. Da yawa sun sha biyowa ta wurinsa. Amma ya ce, sai wanda na zaɓa shi zai aura mu. To, ni na rasa ta yadda wannan maganganun da kike yi ya shafe na hajiya, saboda ni ban san ta yadda dai maganar taki na gaban kai wanda ya kamata ce ya baki shawara akan maganar aure ba. Maganar aure na ya shafe ka, Bashir. To haka ne, dole ya shafe ni saboda na tabbatar da cewa zan sha wahala ne ma dan zan shiga cikin shagalin auren nan gadan-gadan. Babu bata lokaci saboda wanda ta taimaka min rayuwata ta samu alƙibla kuma na ta dora ni akan turba madaidaiciya za ta yi aure, kin ga ko ai dole ko ina a ce na saka hannu a ciki. Bashir, Na'am Hajiya. ina so in gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Kafin so zuciya yake shiga ya ratsa jini Hajiya gari da kenan. jijiya. Hajiya wannan kuma wani irin zaulaya ne. Na faɗa maka, ba suna na Hajiya ba, suna na Nabila. Idan kuma baka suna, kawai ka fito fili ka faɗa min cewa baka suna. Anya kina cikin hankalinki kuwa? Wallahi, dafin sanka ya mamaye dukkan sassan jikina. Daga lokacin da na fara haɗuwa da kai son ya harbe ni. Yanzu sanka ya riga ya zama jinin jikina. Shi so baya duba cancanta, girma ko batu na kankanta. Hajiya, na sani cewa babu namijin da zai ganki ya ji baya son ki sai dai idan mahaukaci ne. Babu namijin da zaki buɗe baki kice kina son shi yayi denying ɗinki. Babu namijin kuma da zai ganki wanda ba zai mafarkin mallakar ki a matsayin mata ba. Sai dai kawai idan kin fi karfin shi. Kamar ni, Hajiya, gaskiya hanyar jirgi daban, ta mota daban, kin fi karfi na. Don Allah ki daina wannan magana. Ni kawai abin da nake so nake ka tabbatar min da cewa za ka iya aure na. Idan har akwai sa kai da za ka iya yi min akan abin da na yi maka, ka amince mu zama abokanan zama na har abada. Kai, gaskiya ban taɓa mafarki mai rikitarwa irin wannan ba. Bashir, ba mafarki kake ba. Idan ka biyu, zan faɗa wa Abba. Na san duk abin da kuka yi da shi zai sanar da ni.
dan Allah Alhaji ka tsaya na gaya dan Allah haba Alhaji dare ne fa yanzu ka bari gari ya waye haba ban taba gani a shekke ma'aukaciya ce mutuniyar banza mutuniyar wafi wacce ba ta san ciwon kanta ba ki rasa abin da zaki jajibo mana a gari sai ki je ki ɗauko mahaukaci a matsayin mijin aure ke jakar ina ce dare ne kai hakuri dama sai da na ce mata na san da wahala ka amince ko gafara jan duk ba irin kuɗai ba hankalin kuɗai daga ke har ita ba ta ji ba ne ba ta duk da abin da ke ba kariya ta ce ta san ta wannan yanci kai ke wani ke dan Allah ki gama wai ko dai ya fara baki irin shaye-shaye na kina a bani kada na gafara billahi allazi a yau ko ya ki ko ya so dan wallahi wasu ya bar mu gidana abba dan Allah ka yi haƙuri wallahi ba laifin sa bane ba ke Nabila wallahi ke yi Allah ki jira ga miki a tsanci mutum a bola shaye-shaye miyagun ƙwayoyin nan babu bala'in da bai dura wa cikinsa ba sannan idawo a je a yi masa gata a mai da shi mutum ni idawo ki rikita min gida wallahi bai isa ba Allah cikin dardar wallahi ya bi gidana ba laifinsa bane dafin so ne ya soke ta kuma ka san yadda soyayya take sai a hankali Alhaji mashin so aka cika masa to da mashin a makogwaransa yau zai ba gidana wallahi cikin daren nan haƙuri abadan Allah so zuciya yake shiga ya ratsa jini game da jijiya harbi na sako bai da magani sai in burin masoya ya cika sallallahu Muhammadin ya rabbana ta zo ka fita tashi ka bar min gidana ba na san in ƙara ganin ka a gidana kar daidai layin nan kar ka sake kewa